To masu bibiyar mu a wannan shafin na MMC Hausa barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na bitan labaran makon jiya. Shiri ne da ya saba kawo muku bitan labaran makon da ya gabata. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya naɗa ambasada Ismail Abba Yusuf a matsayin shugaban hukumar aikin hajji ta Najeriya wato NACON. Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi fatali da ikirarin tsohon gwamnan jihar Kaduna ‘yan Rufa'i a game da batan Dadiyata. To duk dai a cikin labaran ma za ku ji cewa jami'an tsaro sun yi barazanar cika hannu da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad ‘yan Rufa'i a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke babban birnin tarayya Abuja. To waɗannan da ma sauran ƙarin wasu labaran makon jiyan za su zo muku a cikin shirin wanda ni Abdullahi Muhammad Rabiu Mararabar Jos tare da za mu gabatar a yi sauraro lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya naɗa ambasada Ismail Abba Yusuf a matsayin sabon shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa. A cewar sanarwar, shugaban ƙasar ya aika wa shugaban majalisar dattawa Goodwill Akpabio wasiƙar inda ya nemi da a gaggauta tantance ambasada Yusuf domin ya maye gurbin Farfesa Abdullahi Usman wanda ya yi murabus a wannan makon bayan shafe kusan watanni 14 a kan mukamin. Naɗin ya biyo bayan amincewar majalisar bisa tanadin doka sashi na 3 a cikin na 2 na dokar hukumar ta shekara ta 2006. Ambasada Yusuf ƙwararren jami'in diflomasiyya ne na Najeriya wanda ya taɓa zama jakadan Najeriya na musamman kuma cikakken wakili a ƙasar Turkiyya daga shekara ta 2021 zuwa shekara ta 2024. Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi fatali da ikirarin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad ‘yan Rufa'i ya yi na alakanta shi da ɓacewar Abubakar Idris wanda aka fi sani da Dadiyata. A martaninsa da ke kunshe cikin wata sanarwa da ta fito daga tsohon kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano, Comrade Muhammad Garba, tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya bayyana zargin a matsayin sakaci da rashin gaskiya da kuma ƙoƙarin karkatar da alhakin wani lamari da ya auku a jihar Kaduna. Sanarwar ta jaddada cewa Dadiyata ya gudanar da rayuwarsa ne a jihar Kaduna, inda ya shahara wajen yin suka ga gwamnatin jihar Kaduna. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi alƙawarin cewa za a ci gaba da gudanar da bikin kamun kifi na ƙasa da ƙasa na Argungu domin ƙarfafa haɗin kai, zaman lafiya da kuma bunƙasa harkar noma a Najeriya. Bikin wanda ke nuna fara kakar kamun kifi ya samu halartar ɗaruruwan masunta da suka fafata, inda Mayama Abubakar Usman ya lashe kyautar ta farko bayan kama kifi mai nauyin kilo 59. Abdullahi Umar daga Argungu ya zo na biyu da kifi mai nauyin kilo 40, yayin da ɗallansu Dangani daga Jega da Dogo Dauda suka zo a matsayin na 3 bayan kama kifi masu nauyin kilo 33 kowannensu. Da yake jawabi a wajen bikin, shugaba Tinubu ya ce gwamnatin tarayya za ta ci gaba da tallafa wa manoma, inganta tsaro da zuba jari a ayyukan ban ruwa da ke haɗa jihohin Kebbi da Sokoto domin ƙarfafa wadatar abinci da ba wa matasa maza da mata damar dogaro da kansu. Hakimin ƙetare a jihar Katsina Alhaji Usman Bello Kankara Kanwan Katsina ya yi kira da ci gaba da horaswa da ƙara wa 'yan jarida ƙwarewa musamman a fannin aikin jarida na zamani da ƙirƙirarriyar fasaha wato AI da kuma bin ƙa'idojin aikin jarida na duniya. A jawabinsa yayin bikin ranar rediyo ta duniya na shekara ta 2026 da ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya NUJ reshen jihar Katsina ta shirya. Basaraken ya ce fasahar AI na sauya yadda ake tattara labarai, gyarawa da kuma yaɗa su, amma ya jaddada cewa ƙwarewa, riƙon amana da amfani da fasahar yadda ya kamata yana da matuƙar muhimmanci wajen kare martabar aikin jarida da kuma amincewar al'umma. Ya bayyana rediyo a matsayin kafar sadarwa mafi sauƙin isar da saƙonni, musamman ga al'ummomin karkara, tare da yin kira ga gwamnatin jihar Katsina da ta ƙara kafa gidajen rediyo na FM mallakin jiha a Katsina, Daura da Funtuwa domin ƙara wayar da kan al'umma.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta ce ta ƙwato naira biliyan 33 da miliyan 160 da kuma dala miliyan 1.800 a shekara ta 2025 tare da samun hukuncin ɗauri akan wasu mutane a sassa daban-daban na ƙasar. Shugaban ICPC Dr. Musa Adamu Muhammad ne ya bayyana hakan a babban birnin tarayya Abuja yayin da yake kare kasafin kuɗin hukumar na shekarar 2026 a gaban kwamitin yaƙi da cin hanci na majalisar wakilai. Ya kuma roƙi a ƙara wa hukumar kuɗaɗe domin ta gudanar da ayyukanta yadda ya kamata. Ya ce ƙarancin kuɗaɗe da jinkirin sakin kuɗaɗen da aka amince da su a shekarar ta 2025 ya tilasta wa masu bincike da lauyoyin hukumar amfani da kuɗaɗen kansu, lamarin da ya daƙile wasu bincike da halartar kotu da harkokin ofis da kuma aiwatar da manyan ayyuka. Bayanai sun ce jami'an tsaro a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke babban birnin tarayya Abuja sun kwace takardar tafiye-tafiye na tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i jim kaɗan bayan saukarsa a Najeriya daga ƙasar Masar. Sanarwar da mai taimakawa tsohon gwamnan kan yaɗa labarai Muyiwa Adeke ya wallafa a shafinsa na X ta ce jami'an tsaro sun so su kama Nasiru Ahmad El-Rufa'i bayan komawarsa gida daga birnin Cairo. Ya ci gaba da cewa El-Rufa'i ya ƙi bin su ba tare da nuna masa takardar gayyata a hukumance ba. Sai dai kuma duk da haka sun ƙwace takardar fasfo ɗinsa daga hannun wani mai taimaka masa. Wannan dai yana zuwa ne bayan tsohon gwamnan ya yi zargin cewar za a iya kama shi, kamar yadda ya shaida yayin wata hira da aka yi da shi a kafar yaɗa labaru ta BBC. To duka iya labaran makon jiya kenan a wannan lokaci, sai dai kafin mu yi sallama da ku ga maimaitawar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nada ambasada Ismail Abba Yusuf a matsayin shugaban hukumar aikin hajji ta Najeriya wato NAHCON. Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi fatali da ikirarin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i game da batun dadiyata. Jami'an tsaro sun yi barazanar kama tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i a madadin ma'aikatan MMC Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin. Nismaya Kamis tare da Abdullahi Muhammad Rabi'u Mararrabar Jos. Muke cewa ku kasance da mu a wani makon domin jin mu da wani sabon shirin.